mun sa doka ta bashi duk yaran da muga yana so ya kwatan da ku wallahi sai na gidan da bashi wallahi akan yarinyar nan da shi kuma makarantar nan last week zan ci mutuncin kowa ni nan babu ruwa na wallahi abawa ba kamar ta da batun kowa akan wannan abu ba wai kana da mu a makarantar nan a ce zaka nema baka rasa ne wancan ba Fatima ba ce na gama lokacin shiga kilas yayi Fatima kawai mu bari idan mun fito da kilas in yaso kawai mai magana da Fatima, satin ce da ya wuce ai na ganki da class captain din mu. Aikin wallahi ya raka ni office din ɗakin mota. Ina so don Allah ka samu Faruk akan ka ba shi hakuri. Yana kina da bakin da zaki zo ki ba mu hakuri kin manta abin da kike mana a makaranta. Hajja dai ba kika ga mana ba. Wannan yarinyar da ka shigo ta last week wai an fara ɗan rububi a kanta. Kai, zo nan. A tsaye za ka tsaya kana ci an yi magana? Kai wato baka jin magana ko? Ka fi ƙarfin kowa a cikin makarantar nan. to Allah zai tuba me da naira a makaranta mun me a ciki Ni kake gaya wa haka? Sunana Idi amma an fi sanya da Star. Star me? Star boy. Kai kuma fa? Nan na Abbas. Na fi sanya da Abbas kala. Abbasu?